alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammadu su yan Nijar sun cika masa alƙawara da yawa ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Amma sun ce har yanzu wasu gani ƙasa. So, kuma za ka ce a kawo alƙawara daga musu? Duk waɗannan alƙawla mun cika. Ake duk waɗannan alƙawara an cika. Dami aka yanzu a ƙasa wanda 'yan ƙasa za su gani su tabbatar cewa alƙawarin da aka musu an cika. Ci da 'yan Nijar akwai tsari na 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar wannan shi ma alƙawarin an cika. Ok, ɗan Nijar ce ɗan Nijar ko? Bari mu ji wani matasan su kuma za su ce akan ɗan Nijar ce ɗan Nijar. Shi ne mutum kawai suka raba mana gaddama menene ake nufi ɗan Nijar ce ɗan Nijar? Ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar abinda ake nufi da shi babba da ɗan da na ƙasa shi ne ɗan Nijar. Mutum ɗan na ƙasa? Dama wannan kuma ita ce ka rage abin da wani matasan suka ce. So, yanzu kuma ƙarin bayani za ka mu game da yunwa da ake tafiya yunwa. Wajen shekara 5 ba a samu yunwa ba a cikin ƙasar nan. Shekara 5. To, bari mu leƙa wancan ƙauyen mu ga su kuma me suke ci. Daɗi ne yayi daɗi har sai suna ci, amma da bari mu ji daga bakin wancan rahoton mu ji abin da za su faɗa. Ba kasafai ake cin anza ba, amma sakamakon rashin abinci da kuma tallafi daga kasashen duniya, to da alama su ma ba za su ishi wannan uwar ba domin ciyar da 'ya'yanta. Subhanallah, da sarki, jibaiwa Allah nan, anza suke dafa da 'ya'yanta suna ci. Allah kai mu talaka da yake. A tukun shi ya talaka ba san shi sai Allah. Da sarki. Ba zan tun da zama neman kuma kai da Yusufu Muhammadu ya aike ni ne. Ni da su ya aike shi. Wajen so ya aike ka. Wajen so ya aike ka. Masu satan mu. Masu satan mota kuma? Me haɗin kar masu satan mota? Wannan rankin da ya abokin shi Muhammadu Buhari ko